idan wannan matsalar ba ta damun ka ba shi zai sa ka watsar da wannan sirrin ba idan ka gani baka sharing ba. Ya dan uwana ka tuna duk wanda ya tura ma wani abu na alkhairi ya samu farin ciki shi ma Allah yana saukan masa da farin ciki. Dan haka ka yi kokari ka tura ma al'umman manzon Allah dan ta ƙara da wannan sirrin. Ine ma kowa fatan alkhairi masoya sayyidina Rasulullah. Akwai waɗansu 'yan cutuka wanda suke damun jama'a kuma ciwuka ne wanda suke takura ma al'umma. Na farko daga cikinsu akwai shakkuwa, na biyu kuma suna takura ma ƙananan yara masu fisha ne, na biyu akwai ciwon haƙori musamman yanzu a cikin wannan sanyin da ake fama da shi. To na farko ciwon shakkuwa, matsala akan shakkuwa, duk wanda shakkuwa ta matsa masa, shakkuwa mai neman rai, shin duk wanda shakkuwa ta matsa masa ana son a samu ruwa, idan an samu ruwa a karanta fatiha kafa uku a tofa masa, in karanta fatiha kafa uku a tofa masa, a nemo bununu a jika a ruwa. In Allah ya da shakuwa da ina albarkan manzan Allah, in ba ku san bununu ba to abinda ake yin rumfa ta saman fulani ana ɗiba ana zubawa, wasu suna ce mai shibci wanda ake zubawa a saman rumfa yana kara zafin rana, a ɗebi wannan abin a zuba, idan ya jika a ɗauka a ba wannan mutumin ya sha. Albarkan manzan Allah, Allah zai raba ka da shakuwa, Allah zai raba ka da ina idan kana shan shi, albarkan manzan Allah. Sannan sai bangaren ciwon haƙori, na faɗa muku bawon kwai yana maganin ciwon haƙori. Sannan na faɗa muku ɓangaren ciwon haƙori, ɓangaren tumfafiya ma'ana kaushin jikin da nata baya bayan nata yana maganin ciwon haƙori. Idan mutum yana so ya ɗauka ya gwada, na bada saboda annabi Muhammadu. Kwai za a nema a daka, an nema an daka ɓawon nashi, ka san ai ɓawon da an cire an aje dama bushashe ne, ka daka ya zama gari ko ƙarshen ya she bushe ka daka ya zama gari. Sai ka ɗebi garin shi ka liƙa ma haƙorinka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za ka kwanta bacci kenan da safe an ka tashi zaka ji babu wannan ciwon, Allah ya ɗauke maka shi. Sannan a ɓangaren ciwon haƙorin again ana ebo wani abu na jikin tumfafiya, ɓawa da nata na can bayan ta wani mai laushi mai kamar gari-gari, da ka sa hannu haka zaka ɓambaro shi ka liƙa ma haƙorin. Na baka sakan 10 na agogo zaka ji Allah ya ɗauke ma matsalar, wannan mujarraban ne. Sannan wanda yake fama da ciwon kai, ciwon kan nan ya tsananta, ka nemi magani ka rasa, ka je ka kari ganyen tumfafiya, wannan ruwan da ke ɗigowa nonon nata kenan. In Allah ya da koda ciwon na iska ne wallahi kana yi zai ɗauke take a gurin alfarman manzon Allah. Sai ka zuba wannan ruwan, kana zuba wannan ruwan sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, ja ja'a nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afyanan, kana cewa af ka tofa sai ka goga da ruwan nan haka. Wallahi malam kana goga a goshinka, billahi ladhi kana gogawa Allah zai dauke maka wannan matsala. Wannan na bada saboda manzo Allah, mujarraban da duk wanda ya gwada wannan Allah zai bashi lafiya. Na ba ku dalilin annabi, dan haka ku yi sharing dan al'umma sayyidina rasulullahi ta karu. Dan uwana kar ka manta da jin abin alkhairi ka tura ma wani shi, kai ma alkhairi yana samun ka. Allah ya bar mu da manzon Allah, ubangiji Allah ya ba mu ikon taimaka ma yan uwanmu. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirin kwalifan fada jibiya. Allah ya bar mu da manzon Allah.